Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. To alhamdulillah. A haƙiƙa al'ummar Najeriya, a musamman arewacin Najeriya, musamman kuma Hausawa, Musulmi da Kirista da shauran ƙabilu, dole ne mu riƙa lura da wasu abubuwa na tattara hankalinmu guri guda domin mu riƙa fuskantar irin matsalolin da suke damunmu musamman na rashin tsaro. Ina so mai kallon bidiyon nan kai masa duba na hankali kuma ka gane cewa haƙiƙa dole ne fa sai mun haɗa kai da ni da kai da waɗancan in dai muna so mu samu mafita akan matsalar tsaro. Domin mun ga haƙiƙa wanda suke goyon bayan ta'addanci suna rikiɗewa suna komawa 'yan siyasa. Sannan wanda suke amfani da mambari suna rikiɗewa suna komawa 'yan ta'adda. Sannan abin ya canja salo, 'ya'ya suna rikiɗewa suna shiga rundunar tsaro kuma babu makawa za su ƙulla wannan ta'addanci a duk inda suka samu wani iko. Sannan suna rikiɗewa suna shiga siyasa, nan ma kuma ba wani abu ne zai sauya ba illa ta'addancin dai za a ci gaba da yi. Wannan bawan Allah Dr. Ahmed Gumi sananne ne wajen ɗaure gindin ta'addanci da kuma kare 'yan ta'adda. A duk lokacin da na tashi yin magana a kansa, nakan buga misali wanda wasu sun sani wasu kuma ba su sani ba, wanda akan irin wannan da'awa tasa ta ta'addanci da kuma tunzura al'umma da koyar da su akan aƙida ta ta'addanci ta kisan mutane da sunan musulunci. Wannan kamamme ne a gwamnatin Saudiyya kuma haramtacce ne a shiga Saudiyya. Ga hotonsa nan na kafe da 'ya'yansa guda biyu. Saboda haka jan hankalin da nake so in yi wa al'ummar Najeriya, lalle har in ana ba irin waɗannan dama a tsarin addini ko ko a tsarin siyasa ko ko a tsarin rundunar tsaro, to lalle haƙiƙa abin da muke ciki na rashin tsaro da ta'addanci ba fa za a fita daga cikinsa ba. Jama'a, don Allah don Annabi, kuma kowane addini kake bi, ka tsaya kai wa kanka adalci domin mu riƙa fuskantar magana ta gaskiya kuma mu riƙa amfani da ita. Wannan mutum sananne ne wajen goyon bayan ta'addanci da kuma ɗaure gindin a yi wa Fulani 'yan ta'adda sulhu da sasanci. Me ake nufi da sulhun? Ma'ana duk garuruwan da suka tasa, wato da kisan mutanen da suka yi, da talauta mutane da suka yi, da nakasa mutane da suka yi, a ɗauki kuɗi a ba su kuma a biya musu wasu buƙatunsu. Sannan garuruwan da suka rage mana wanda jama'a suke ciki, su kuma wannan jama'a garuruwan su zama bayi. Domin aka tashi sulhun, buƙatun waɗannan 'yan ta'addan Fulani ake saurara, ba a aiki da buƙatun waɗanda suke da gari musamman Hausawa. Sannan ba a maganar diyyar 'ya'yan da aka kashe musu iyaye da kuma matan da aka kashe musu mazaje da kuma wanda aka talauta da wanda aka nakasa da wanda aka ƙone garuruwansu. Da ni da kai, musulmi ne kai ko Kirista ne kai ko ɗan gargajiya ne kai, shin kana da tunanin cewa Najeriya za ta gyaru ko ko Arewa ko ko ƙasar Hausa za ta gyaru har in dai muna barin waɗannan suna shiga siyasa ko kuma suna shiga rundunar tsaro ko kuma a'a suna shiga mambari da sunan wa'azin Islama, muna yadda da su muna bin su? A tunaninka za mu samu ci gaba na rayuwa ko ko za mu samu ci gaba a harkar tsaro? Babu. Duniya in za ta shekara miliyan nan gaba,
in dai ana ba waɗannan 'yan ta'addan Fulanin shugabanci ko kuma ana yarda da abin da suke faɗa a mambari ko kuma ana shigar da su cikin rundunonin tsaron ƙasar nan, to ku rubuta ku aje. Babu abin da ya sauya a ta'addanci a ƙasar Hausa da kuma yankin Arewa gabaki ɗaya. Wannan magana ce ta dukkanin ilahirin ɗan Najeriya mai kishin ƙasar nan, ko magana ce ta ilahirin dukkanin wani ɗan Arewa, magana ce ta ilahirin dukkanin Bahaushen da yake ƙasar Hausa da ma na waje. Musulmi ne kai ko Kirista ne ko ma baka da addinin, matuƙar a Najeriya kake kuma matuƙar kai ba Bafulatani ba ne, to wannan bidiyon naka ne kuma akwai buƙatar ka tura shi ga waɗanda za su iya amfana da abin da za su tsinta, waya Allah hankalin da ya gushe wa wasu da tunanin da ya ɓace wa wasu zai iya karkatowa hankalinsu ya dawo jikinsu. Ga ɗan gidan Gumi nan wanda 'yan watannin baya ko kuma in ce bara ya yi pass out daga NDA, kuma sanin kowa ne ai Bahaushe ina cewa kyan ɗa ya gaji ubansa. To, kyan ɗa ya gaji ubansa shi ma ta'addancin zai yi a duk inda ya samu dama. Ai mun gaya muku cewa duk inda wani Bafulatani ya samu dama ta iko ta wani ɓangare, to zai aiwatar da ta'addancinsa. Ga shi nan muna gani tun daga kan gwamnoni da sarakuna da jami'an tsaro da kuma malaman da suke shiga mambari da ƙarya da sunan addini. Bayan wannan ga wani nan wanda shi ma yake so ya tsaya takara na ɗan majalisar tarayya a Kaduna. To, ita gaskiya ɗaya ce kuma tana da ɗaci, amma idan aka bi ta to za a ji zaƙinta. Saboda haka al'ummar ƙasa ta Najeriya, a kodayaushe bidiyo nakan yi magana ne akan abin da ya shafi al'ummar Hausawa, kuma ba na ɓoye ra'ayina, nakan yi magana akan ta'addancin Fulani domin na san ba ni kaɗai ba, kai kanka mai sauraron bidiyon nan ka riga ka san irin mutanen da nake magana a kansu. Wannan Dr. Ahmed Gumi ba ɓoyayye ba ne, kuma an san yadda yake ba da goyon baya ga ta'addanci. Har cewa yake ba sa so a zaɓi gwamnati wadda za ta zo ta yaƙi mayaƙansu na daji. Wannan ba ɓoyayyiyar magana ba ce ga dukkanin wani wanda yake bibiyarsa ko kuma yake zaune a Najeriya nan. To alhamdulillahi ga 'ya'yansa nan biyu, ɗaya ina nan a rundunar sojan Najeriya, ɗaya kuma ga shi nan ina yekuwa ina so ya shiga siyasar Najeriya a zaɓe shi ya zama shugaba. To ire-iren suna nan, ba mu san kuma wanda za su fito nan gaba ba. Kuma muna ji wasu malamai ma sun fara wasa wuƙarsu, wanda dai suke yin ta'addancin nan a mambari kuma suke kare 'yan ta'adda, sannan suke kai ruwa na cewa wai a zauna a yi sulhu da waɗanda suka kashe mutane, suka ci zarafin mata, suka ƙone garuruwa, a zauna a yi sulhu da su a biya musu buƙatunsu. Wasu suna nan suna tsallakowa suna shiga siyasa, nufinsu mu zaɓe su su zama gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko ciyaman. A hakan da suke goyon bayan ta'addanci, suke kare 'yan ta'adda, suke mana ta'addanci, a hakan kuma suke fitowa suke yaudararmu da neman ƙuri'unmu domin mu zaɓe su, su ci gaba da kashe mu, su ci gaba da goyon bayan 'yan uwansu Fulani suna kashe mu. To, Bahaushe ina cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira, kuma ai bari ba shegiya ba ce da ubanta. Saboda haka a yi hattara da irin waɗannan mutane. Alhamdulillah.